Assalamu alaikum jama'a, tambaya nake yi, wai don Allah me yasa a ƙasar mu Najeriya Hausawa sun fi kowane ƙabila yawan sakin aure, mace-macen aure kenan nake, tambaya ce nake, idan ka sani ka bani amsa, idan kuma baka sani ba kai shiru kawai ka kalli bidiyon nan ya wuce, ni ma zan ba da tawa ansar, amma ba lallai bane ta zama iri ɗaya da naka, ni ma ra'ayina zan faɗa. Dalilin da yasa kuka ga aure yana mutuwa a cikin ƙabilan Hausawa na farko wasu mazajen suna yin auren sha'awa ne, wasu kuma suna yin auren na ga abokina ya yi, ni ma bari in yi, ko da ko ba zan iya rike ta ba. Wani kuma yana auren mace ya maida ta kamar baiwa, zai ga saboda ya biya sadaki ya maida ta baiwa da duka da kuma rashin mutunci, sannan kuma da yawan zagin iyaye. Wasu matan kuma ba sa so ana zagin iyayensu. To maza da dama abin da ya sa kenan kaga aure yana yawan mutuwa. Baran dawo ɓangaren mataye, kafa ku ce azumi yake dukana, ba wani azumi ina sane. Baran dawo ɓangaren mataye, su kuma mataye abin da ya sa kuka ga aure yana yawan mutuwa ta ɓangaren mata, yawancinsu suna da kwaɗayi, wasu kuma ba su da tsafta, wasu kuma ba su da kulawa da mazajensu irin kulawa ta musamman, wasu kuma tatsuniyoyi da suke karantawa a littattafai shi yake jawo musu haka, da kuma wasu fina-finai da suke kallo. To wannan shine yake kawo mutuwa mace-macen aure a ɓangaren ƙabilan Hausawa. Sannan kuma ina so zan yi ƙarin bayani, ko da ke baran bar shi haka bidiyon yawa. Idan ka ga wannan bidiyon nawa kai ma ina so ka ba da taka ansa, idan kuma baka sani ba ka yi shiru, yawwa ka je ka ci abincin an sha ruwa.